anan na ya da kuɗina. Ya ina magana babu wanda zai ce kala, sai ka ce na same ku kun yi jam'in sallah. Yayi wannan fata mu babu tsoron Allah, me kake so mu faɗi gare ka ba Allah. Ni na zo ranar nan ya sallama kuka amsa, an sauke da fata na ko hannu muka gaisa, na ce bani ba kome na fito daga nesa, har na same ku kuna ta tsakanar me masa, to hakika ran nan anan na ya da kuɗina, anan na ya da kuɗina. Kawai ku bani haƙina ko in bar ku da Allah, na lubo su ku bani ku daina kila wakala, ko ku in hau dutse in rusa koshin sallah. Dakata malam dan akwai maza a gabanka, yanzu za ka yi nisa ka yada takalminka, shawara ɗaya ce bai gida ka kama gabanka, shi ne mafi sauƙi ko kare da tsamin duka. An gaba ni da zalimi an gani bare ne, an gaba ni da damar da zan kira wani, za a sauya haƙƙi na saboda ni ba ko ne, haɗa da kowa ne ni duk da haƙƙi na ne, ɗan uwa ka tsaya mu da kai mana da bayani, kuɗin naira nawa ne ko da hannu kai mini, bukan su manya ne ba gari da yau ne, idan na ƙara bayanin da za mu kai su wata, ɗane ka zo nan har mu kai ta hira, ni ne amma ka ce mana jejin kuna da kura, ni ne amma ka ce kai ne saurayin basira, ni ne sannan a ranar ka da anguwan nan sosai, har duhu yayi an ce kana wajen nan tabbas, har karan ku ya ma so ya tsore tani, to ka saurara za na ma bayani. An kashe mana wata tsohuwa a wannan layi, an siyo almutu an kwama kai da rahimi, sannan a ranar aka gashi ɗakunan su muna ta yin addu'a ran fara ya tona asirin ku, yanzu alhamdulillah ya ta taro hannu. Mata nan na biyo ba, ni wallahi mata nan na biyo ba, ya kake yi bayan da na bi da koren sai, sannan akwai mai kosai ta dama gefen titi, ina can kai ai daidai malam, duk a wannan layin zage da rukokin su. Kai kuwar kudin na ya fi, ni abin fitina ba ni san shi duk yadda yake, a'a kudin ka sai mun baka, in hakin wani aika gaba mu daɗi malam. Mun ganni nan ina sauri ne, mu ka burin mu ƙara zo da ƴan sanda ne, da an daɗe ana mana sata, wannan yau rabiya da kwanan gane. Koyo faɗa wata yawa, zan faɗa muku da la'aika Allah karya na ne. Allah ya karya na ne. Allah karya na ne. Allah ya karya na ne. Allah ya karya na ne. Wato ashe munafiki ne. Kun ga makaraci ne ko? Ku ƙara taɓa musu da Allah. Kuma ku taɓa wa